أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اذرنا بهذا المعذر والتالف من رضات الله بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله من عبد الله تبارك وتعالى دهدا مؤيو الهميس شا أكو بوت رمضان شكرا دبو دهد دهيهلو ده أربعين ده أكو باين هجرا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وانده ده ده شا هدو gawatan April shekara 2022 zamu ci gaba da karatu a wannan sura mai albarka suratul Hud. Zamu tashi kan wannan aya ta 84. Allah tabaraka wa ta'ala yace wa ila maryama akhahu shu'aiban, bayan an gama fadan qadiya ta annabi Nuhu alayhi salam da annabi Hud alayhi salam da annabi Salih alayhi salam, aka bijiro da magana annabi Ibrahim, sai aka kawo magana annabi Lut alayhi salam. Duk waɗannan Allah ya halakar da mutanen su banda annabi Ibrahim alayhi salam. To shi annabi Lut ga irin laifin mutanen sa, wannan laifi na mutanen annabi Lut alayhi salam, malamai sun yi maganganu masu yawa akan wanda kama yana aikata irin wannan aiki na mutanen annabi Lut alayhi salam. Kaman sayyidina Abubakar Siddiq ya ce za duk wanda kama shi da wannan laifi, yuktalu bisayf wa yuhrak, za a kashe shi da takobi sannan za a kona shi. Haka sayyidina Ali, haka Abdullah ibn Zubair da dai wasu daga cikin sahabatu na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu daga cikin malamai suna ganin cewa duk wanda kama da wannan laifi na alfasha na neman maza, wato za a turo shi daga ainihin bene wanda yake sama ya fado, sannan sai a masa rajimu a bi shi da ainihin jifa har ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ne hukuncinsa. To bayan wannan magana na ainihin annabi Lut da mutanensa da yadda Allah tabaraka wa ta'ala kar da su, sai Allah ya ce to bayan wannan kuma Allah ya aiko wato zuwa ga Maryama, ya aiko dan uwansu shi ne Shu'aibu. Annabi Shu'aib alayhi salam shi ne Shu'aibu bin Mika'il bin Yashjir bin Maryama bin Ibrahim alayhi salam. Wato sunansa Shu'aib dan Mika'ilu dan Yashjir dan Maryama dan Ibrahim. Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi ne zuwa wato Maryama. Maryama nan malaman tafsiri sun yi maganganu sun ce Maryama dan annabi Ibrahim ne, bana balada ya gina wani gari, fasummiyat bihi, sai aka ambace shi da sunan Maryama, ko kuma Maryama kabila, ko kuma Maryama wato sunan kabila ce ake kiranta Maryama. Imma an yakuna ismul madina aw ismul kabila, yace ko dai ya zama sunan kabila ne ko kuma ya zama sunan gari ne, sawa'un, dai ne kowane suna ne dai. Arsalallahu ilayhim shu'aiban ibnu Maryam, Allah ya aiko musu Shu'aibu wanda shine dan dan Maryama. Kamar yadda muka karanta a baya, wa ila Maryama akahu Shu'aiban qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awfu al-kayla wal mizana wa la tabqasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha zalikum khairun lakum in kuntum mu'minin. Mun wuce wannan suratul arafi. Allah tabaraka wa ta'ala to anan ma sai ya ce zuwa ga Maryama,
Allah ya aiko dan uwansu Annabi Shu'aib da yazo yace musu ya qaumi ibudullah ya ku mutane ku bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala wahiduhu ku kadaita shi malakum min ilahin ghayruhu ba ku da wani ubangiji sai shi a can sai yace qarja'atkumul bayyinatu min rabbikum anan kuma sai yace to wala tanqusul mikyala wal mizana kada ku tauye sikeli kada ku tauye mudu lokacin da za ku yi awo kada ku tauye sikeli abinda ake aunawa na sikeli sannan abinda ake kuma aunawa na mudu shi ma kar ku tauye wato kada ku tauye mikyala mudu wal mizana da sikeli inni arakum bi khairin ni ina ganin ku wato ku mutane ne masu alkhairi in dai ba za ku tauye ba ya kira mutanensa wato kowane annabi daga cikin annabawan Allah yana kiran mutanensa ne zuwa ga tauhidi bautawa Allah shi kadai a kadaita shi ne asalin addinin sannan ya hana su akan abin da suke aikatawa na tauye sikeli da kuma tauye mudu Allah tabaraka wa ta'ala ya ce annabi Shu'aib sai ya ce musu wa inni akafu alaikum azaba yawmin muhit ina muku tsoro azaba na wata rana wacce azaban za ta zo ta kewaye ku ta halaka ku wato muhidin bikum yuhlikukum azaban da za ta zo ta kewaye ku ta halaka ku gaba daya saboda ku ji tsoron Allah ku kadaita Allah tabaraka wa ta'ala ku bauta masa ku bar aikata wannan laifi da kuke aikatawa wa ya qaumi anfulu mikyala wal mizana bil Allah tabaraka wa ta'ala yace sai Annabi Shu'aib yace musu ya qaumi ya ku mutane na aful mikyala ku cika ma'auni ku cika mudu wal mizana da sikeli ai atimmuhuma idan kuka zo aunawa na mudu ku cika mudu saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya fada walil mudaffifin allazina izaktalu ala nasi yastawfun wa idza qalu wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksirun ala yazunnu ulaika annahum mabuthun li yawmin azim Allah tabaraka wa ta'ala yace azaba ya tabbata ga masu tauye mudu wanda idan zasu saya sai su cika in zasu je zasu tare mutane zasu je kauye su auno sai su je da katon mudu su cika idan kuma su zasu sayar wa mutane sai su yi amfani da wani mudu sai su tauye wannan kuma zai sauka akan wanda yake amfani da mudu da sikeli da duk ma wani aiki da za ka yi ka tauye wa al'umma haƙƙin su wato kowane lamari ne ana so mutum ya zamanto ya cika mudu ma'auni na ainihin mudu idan kuma na sikeli ne ya cika idan nama ne ka cika sikeli karka je kuma kamar sikelin a sa masa nauyi kadan ya nuna ya ja da yawa ko kuma idan gidan mai ne nan ma kada ka matse litan ya zamanto ana ganin sikelin gashi ya sa abinda ya saka alhali abinda ya saka ba shi bane ba ka tauye ko kuma abinda ya faru kwanakin baya mai yana wahala sai ya zamanto gashi al'amita wato za nuna maskeli abunda aka sama daban amma sai a ce kuma abunda zaka biya daban saboda zalunci saboda su suna gudu idan suka ainihin rage suka canja ainihin ma'aunin sikelin za a zo a ga cewa sun saba akan abunda aka ce a sayar na ka'ida to amma za a saka maka abunda aka sama a zahiri to sama da haka zaka biya a kudi to saboda haka duk wannan zalunci ne Allah ya ce kada ku tauye ma'auni kada ku tauye mudu a dukkan nau'i na tauyewa a kowane aiki akwai tauye mudu a cikin sa idan kai ma'aikaci ne idan kana tashi lokacin ka bai cika ba to nan ma ka tauye mudu duk abin da yake na ayyuka ne zaman to kai adalci ka cika shi saboda haka Allah ya ce ku cika bil qisti da adalci wato bil adali da adalci wala tafkasu nasa ashiyahum kada ku tauye wa mutane kayansu abubuwansu ai la tanqusuhum min haqqihim shay'an kada ku tauye kowa haƙƙinsa da komai duk wanda kai mu'amala da shi mu'amala ta ainihin ka cika masa haƙƙinsa 100% kada ya zama ka tauye masa haƙƙinsa to idan kai haka ka aikata abin da ba'a so saboda ku cika kowa haƙƙinsu wala ta'thaw fil ardi mufsidin kada ku ringa tafiya a doron ƙasa kuna barna bil qatli wa ghairihi kada ku ringa kisan kai ko wani laifi wani wannan domin sun kasance idan suna aunawa mutane a tawbi mikyalin kabirin za a zo da katon mudu lokacin da za su auna su za su saya za su zo da katon mudu sai su auna la yakudhu kathira min indin nasi saboda su karba abu mai yawa a wurin mutane su soda lodi mai yawa wa kanu
watu suzuwa tisamuwa bumiyawa wa idha khalu linnas atu bi mikiyalin sagirin liyafakasuhum idong kasu awunaru wa mudani sisi tawko mudani baya maana zuwa aregi ya shia yenga shia kara masafenti arubuta irin abunda karubuta abubamudu kukuma adakika sansa ya kare ruguwa kuwani abu nawi kukuma ilita ni akona ta sabu da aini tarugu kode wani abu watu nawi daban daban imbuhune ajia tafasashi atikiru wanzafi sabu da girman sayiregu kukuma asewe buhunda anagani watu girman sayiregu ino guda aka sani ba da duk dai wani nau'i da al'umma suke yana ainihin zalunci wato namik wato tauye mudu to kar ku aikata wannan abin da ya shafi wato tauye mudu ko kuma duk wani nau'i na ainci idan abin da ya shafi shanu ne ka san za ka kai bujiminka kasuwa sai ainihin bashi wake ko wani abu da ya shafi ruwan dan wake da makamantansa sai ga cikin sa a cike wannan duk nau'i ne na tauye mudu ko ka wani abu wanda ainihin mai kyau da mara kyau ka hada shi shima dai ya zama to ka cuci al'umma saboda haka kadarika til mizan haka nan a cikin mizani shima wa hadha jawrun wa zulmun wannan zalunci ne da kuma karin zalunci wa nahahum an zalika nabiyullahi shu'aibu annabin ala annabi shu'aibu sai ya hana su aikata irin wannan zalunci da irin wannan laifi in fa'alu zalika idan dai suka aikata haka to ya khafu alaihim azaba wato azaba yana tsoro gare su kada azaba ya same su azaba idan ya same su to zai ainihin halakar da su yace kalmar azaba an samu ta ne min al'azbi wato idza munia wato in an hana mutum abu sai a ce azaba an masa abun nan wa min huma ul azb limana'ihi al adash daga nan ne aka samu ruwa a ce masa ma ul azb saboda yana hana wato jin kishin ruwa wa min hu azabu daga ciki ne azaba li'annahu yamna'u al ithm domin idan mutum aka ga masa ya aikata zunubi wato za a masa azaba to wannan azaba sai ta hana shi aikata sabo to saboda haka da mutanen annabi shu'aibu da mutanen wannan al'umma duka ayar tana magana a kansu kada duk aikin da kake zama kana tauye mudu ko kana tauye sikeli wa azahum annabi shu'aibu ya musu wa'azi annahum in istamarru ala naqsil mikyal wal mizana idan dai suka ci gaba a tauye mudu na ainihin wato mudu da kuma sikeli to azaba Allah zai ainihin kewaye su da azaba azaba wanda ya kasance mai ainihin tsanani to saboda haka duk wanda yake aikata wannan zai zamanto lamarin ba zai albarka ba sannan kuma azaba yana tafe azaba yana tafe duk wanda ya zamanto yana aikata irin wannan laifi da toye mudu to saboda haka duk abin da mutum zai yi ya cika mudu ya zamanto ya yi adalci ya cika mudu ya ba kowa haƙƙinsa kada ya zamanto ka ainihin wato tauye wani daga cikin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zalunce shi saboda wato daga cikin abubuwan da suke sa mutum yayi mummunan ƙarshe yayi wato ya cika ba imani akwai taba haƙƙin al'umma wato daga ciki ya kawo idan mutum yana wasa da sallah ba zai cika da imani ba wannan yana daga ciki sannan daga cikin abin da yasa mutum ba zai cika da imani ba rena wato taba haƙƙin iyaye idan mutum ya zama yana taba haƙƙin iyaye ba zai cika ba sannan abu na gaba idan mutum ya zama zalunta al'umma yana shiga haƙƙin mutane yana tauye musu haƙƙin su yana zaluntan su wannan ma ba zai kikkiwan ƙarshe ba sai ga mutum ƙarshen ya zo Allah ya turo su tututtuka sun zo sun rikita masa lissafi tun kafin ya koma ga Allah ma zaman to wani abu ya fada cikin wata azaba to saboda haka duk abu da mutum yayi zai yi ya cika mudu ya cika sikiri saboda ya samu albarkar rayuwa ya duk umurnin Allah tabaraka wa ta'ala Bariyatul wahi khairun lahim kuntum mu'minin ana alaykum bihafiz Tabarakallahu billahi wato rizqul baqi lakum ba'da ifa'il khair wal wazni arzikin Allah wanda zai rage dan ragowa rara na Allah tabaraka wa ta'ala idan ka cika mudun ai akwai dan kadan da zai rage wannan abin da zai rage sai Allah ya ce na shi ne dan kadan da yake gani ya rage na Allah to shi alkhair khairul lakum shi fi alkhair a gare ku in kuntum mu'minin in dai ku mu'mine ne wato baqiyatul lahi da tashrifin Allah ya jingina wannan abun da zai dan saura idan kuka cika mudu da nashi saboda ya girmama wannan abun ka gane cewa abun zai yi albarka idza tarakun naqas almikyal wal mizana idan mutane suka bar tauye mudu da tauye sikeli wa tarakut tadfif suka bar tadfifi tauyewa wato warribawat suka bar duk wani nau'i na riba
ya zamanto ba za su yi ba allati kanu yakudunaha riban da suka kasance suna aikatawa suka bar aikatawa mimma laysa lahum abunda ba ta nasu ba su aikata riba fallazi yabqa bi aidihim huwal halal abunda zai saura a hannunsu in ba su yi riba ba ba su tauye mudu ba sauran dan abunda zai saura Allah tabaraka wa ta'ala sai ambace shi da baqiyatul lahi wato sauran Allah tabaraka wa ta'ala idafa tashrifin wato idafa na ainihin girmamawa Allah ya girmama wannan abun ma baqi min rizqil lahi abunda ya saura na diga arzikin Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya jingina shi ne kinayatan saboda kinaya wato wato kinaya ne wato idafa tashrifin ne danganawa idafa ne na girmamawa kanaqati kanaqatil lahi kamar inda Allah ya ce taguwar Allah lokacin da yake magana Nabi Salihu yace naqatullahi wato taguwar Allah ne wala masuha bisuin kada ku shafe da mumuna naqatullahi wasuqya saboda haka nan ma baqiyatullahi sauran Allah saboda ka gane wannan abun da ya saura idan baka tika ainihin baka tauye mudu ba to yana da matukar albarka yana da muhimmanci na Allah ne tabaraka wa ta'ala saboda haka zaka samu albarka a ciki ma ka baitullahi haka nan dakin Allah dakin Kaaba Allah ya idafan sa gare shi yace dakin Allah saboda haka wannan idafa idafa ne na girmamawa to haka nan shi ma wannan wato ragowa ne na Allah tabaraka wa ta'ala idan mutun yayi cika mudu abinda ya rage na Allah ne zai zamanto Allah zai sa albarka a ciki Allah ya girmama wannan abinda zai rage saboda haka ma baqi min rizqillahi lakum khairul lakum abinda ya saura a gare ku na arzikin Allah shi yafi muku alkhairi wato min hazal ladhi ta'khudunaha min amwalin nasi zulman samada abinda zaka yi ka tauye mudu ka karba a cikin haƙƙin mutane li'anna zulma maluhu ila alhalaki faqat domin dukiyan zalunci ka sani karshen ta zuwa ga halaka ne sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace ma halaka malun fi barrin wala barin illa biman izzakati wato dukiya ba za ta halaka ba a cikin teku ko akan tudu sai da wani abu na zalunci na hana zakka to saboda haka idan ma kai zaluncin ka tauye mudu ka matse sikelin duk abin da kai zai karshen sa zai halaka kafin ka koma ga Allah tabaraka wa ta'ala ga babu komai ko kuma ka same shi kana ganin kai kaman ka tara an jima kadan Allah tabaraka wa ta'ala sai turo ma wani ciwo ya turo ma wani cuta ya zama to dole wannan abun sai gaba ɗaya ya kare a jinya ya zama dai ya halaka karshen ta zai zuwa ga halaka ne kadai fa inna Allah tabaraka wa ta'ala yakbalu Allah tabaraka wa ta'ala zai yadda zai karba istiqimal mulk fi dunya ma al kufri lianna al kufr wato iqabuhu an nar faqat Allah tabaraka wa ta'ala shi zalunci bayya su ayi saboda haka Allah yana yadda yana bari mulki ya tabbata da kafirci kafir ya cigaba da mulki mulkin sa ya tabbata saboda ainihin kafirci karshen sa dai wuta ne la yakbal zulmun don Allah ya tabbata ya dore da zalunci idan ana zalunci ko da shi ne to mulkin nasa ba zai dore ba saboda Allah ya san zalunci hada yantakimu min ahlihi fid dunya shi kan zalunci Allah zai saka wanda yake yin sa ma bota zalunci abiya kabla al-akhira tun kafin aje lahira shi yace saboda haka tajidu kafiran iza Allah ya saki mulahu kama kafiri idan yayi adalci sai ya tabbata a gare shi kafiri ne amma ya shekaru yana mulki mulkin bai kau ba saboda menene saboda ya adalci li anna indahu min al-iqabi ma yakfihi wa huwa nar domin karshen sa wannan mulkin zai ci gaba da yi tukuncin adalcin da yake yi amma karshen sa yana da abun da yake jiransa shine wuta Allah tabaraka wa ta'ala zai masa azaba da wuta idan an je lahira wa iza jara halaka amma idan yayi zalunci to zai halaka lamarin gaba ɗaya sai ya lalace to saboda haka mutum yayi duk abin da zai zama to kai zalunci a ciki ko da mulki ne zai dore idan ana adalci amma zalunci yana shigowa shikenan wannan mulkin kuma zai zama to zai halaka zai lalace gaba ɗaya ba zai cika ba annabi nu annabi shuaib alayhi salam yace wa ma ana alaykum bi hafiz ai ni ba mai kiyaye bane raqibun ujazikum bi amalikum ni ba mai ainihin sa muku ido bane in zama zan saka muku da ayyukanku Allah ne tabaraka wa ta'ala zai muku sakayya idan kuka yi imani da Allah ko ka kade tashi kuka bar tauye mudu to shikenan Allah tabaraka wa ta'ala sai ainihin muku sakayya
tarayya mai kyau idan kuma baki kuka ci gaba da ha'inci da zalunci da tauye mudu da kafurci to nan ma za ku samu sakamako a wurin Allah tabaraka wa ta'ala wannan kuma kowane nau'i hatta irin abubuwa da suke faruwa a ainihin gauraya abu mai kyau da marar kyau kamar manja a ebo gari a zuba a ciki ko wani abu ya zama ainihin an yi zalunci an zalunci mutane a cikin abu ko man gida a ji ana dauko yayan wasu guna yayan wani abubuwa ana mai da su yana cutar da bayin Allah to dukkan wannan nau'i ne na zalunci idan mutum yana yin sa lamarin sa ba zai zamanto da albarka ba Allah tabaraka wa ta'ala ya hana mutum ya zamanto yayi zalunci a cikin abubuwan da yake mu'amala da shi na mu'amala da bayin Allah qalu ya shu'aib wa salawatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu mutanen annabi shu'aibu alayhi salam sai suka ce masa ya shu'aibu istihza'an suka gaya masa ya annabin Allah ya shu'aibu saboda izgilanci da gatse a salawatuka ta'muruka bitaklifi yanzu sallolinka yanzu saboda kai kana sallah sallan naka ne take umurtanka da wannan abin da yake kallafa mana kana cewa annataruka ma ya'budu aba'una akan mu bar abunda iyayenmu suke bautawa wannan sallan naka ne min al-asnami na daga gumaka sallan naka ita take saka kana umurtan mu da wannan au naf'ala fi amwalina ma nasha ko sallan naka ne take umurtan mu cewa mu aikata kake hana mu aikata abinda muka ga dama a cikin dukiyar mu wannan dukiyar fa tamu ne amma kana ce mana ga yanda zamu yi kada mu tauye mudu kada mu yi kaza kuma kada mu yi kaza hadha amrun badilun wato wannan lamari ne wanda yake bacece la yadu ilaihi da'in li khairin wanda yake kira na alkhairi ba zai kira su da wannan ba zai kira su ne su yi adalci kana kasirar salawati annabi shu'aibu yana yawan sallah saboda haka falan ma aradu istiza'a bihi yayin da suke so su yi izgilanci wa annabi shu'aibu alayhi salam qalu lahu suka ce masa la'alla salawatuka yallati ta'muruka misli hadha watakila dai sallolin da kake yin nan sallar da take umurtanka da irin wannan abun wato annatruka ma ya'budu aba'ana wato sallar kai take umurtan mu mu bar ainihin bautawa abinda iyayenmu suke bautawa na gumaka wa amwalina ko kuma sallar ka take umurtan mu akan dukiyar mu da tasarrufa fiha kama nuhibbu wato kada ainihin mu yi tasarrufi a cikin dukiyar mu yadda muke so kana gaya mana ga yadda kake so a yi mu'amala da dukiya watakila dai sallar kai take saka wannan anta wa salawatuka ta'muruka bihadha kai yanzu sallar ka ko sallolin da yake yi su suke umurtanka da haka innaka la antal halimu wato suna izgin da gare suna cewa lallai kai kam wato mutum ne wanda yake da ainihin wato wani abu na karancin hankali saboda haka rashid wanda za a ce masa wato a safi wanda zai zamanto yana da wani abu na wauta wato suka juya lamarin hakikan lamari idan an ce halim wato mutum ne mai haƙuri shiryayye to sai suka juya lamarin ko dai kana cewa kai mai haƙuri ne kai mai hankali ne a zatonka alhali kuma ga mu yanda muke ganinka kai baka da hankali kai ba shiryayye ba suka gaya masa irin wannan magana wato suka ainihin mai da shi wato mutum ne wanda yake da ainihin karancin hankali sannan kuma wanda ba shiryayye ba ko kuma suka ce masa innaka la antal halimul aqilur rashid fi zamika ko dai kana cewa a zatonka a rayawanka kai mai hankali ne wato kai mai haƙuri ne kai shiryayye ne har ma yake cewa wai ka shiryu har kake umurtan mu muyi kaza kai din ne yanzu zaka ce mana mu aikata irin wannan aiki suke masa istiza'i da izgilanci kuma ka dama ainihin kafurai suke da duk wani wanda ya bi hanyar su idan an zo masa wazi sai ya ringa izgilanci da wanda yake kiransa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala ce yanzu kai ne har kai ne zaka gaya mana gaskiya har kai zaka ce mana kaza da kaza kaida an-nazar ila zatil qawli la ila qa'ilihi والحق مقبول ولو من جاهل duk lokacin da ya gaya maka magana to kalli ainihin maganan ba wanda ya faɗi maganan ba kar ka lura da matsayi
ko shekaru ko waye fada ma maganan ka duba ainihin maganan gaskiya ana karbanta koda daga jahili ne wanda bai da masani akan abu amma idan dai gaskiya ne to za ka karbi gaskiya a wurin wannan koda jahili ne to saboda kai nan ga ma magana ka duba zatin maganan ba wanda ya fadi maganan ba idan maganan mai kyau ne sai ka karbe ta ba da lura da ko waye ne ya fade ta ba kare zamanto magana idan ta fito wurin wanda kake so wanda yake goyon bayansa kana ganin ta mai kyau ne ko da marar kyau ne za ka yi kokari ka nemo mata dalili ka ce wannan maganan kai gaskiya ce ta dace idan kuma wanda baka yi ne wanda baka ra'ayinsa ko wanda baya bangaren ka ko da gaskiya ya fada sai ka zo ka ce kai wannan gaskiyar wato ka nemi yanda zaka bata wannan gaskiya ka nemi mata wani abu da zaka bakanta wannan gaskiya to ba haka ake so ba ya zama to mutum yana duba ila zatil qauli la ila qa'ilihi ka duba ainihin magana ba wanda ya fadi maganar ba qala ya qauli ara'aytum Nabi Shu'aib alayhi salam sai ce ya kaumi wato ya go mutane na ara'aytum ku bani labari akhbiruni in kuntu ala bayyinatin min rabbi idan dai ina kan wani gaskiya daga wurin ubangiji na Allah tabaaraka wa ta'ala ina kan shari'a akan daga wurin ubangiji na sannan warzaqani min rizqan hasanan Allah tabaaraka wa ta'ala ya azirta ni da wani arziki mai kyau wato halalan na halal afashubuhu bil harami min al baksi wat tadfit yanzu ni zan hada arziki na halal din da abin da ya shafi haramun na tauye mudu da kuma tauye sikeli a ce zan yi tauyewa ni ba zan ainin ta da fifi tauye mudu ai ba zan yi ba ni ba zan yi haka ba wama uridu an ukhalifakum ni bana nufin in saba muku wato wa azhabu ila ma an hakum anhu a ce ni na umurce ku ku cika mudu ku cika sikeli ni kuma in je ina aikatawa ba haka bane ai ni ne ma zan fara hanuwa da wannan saboda haka in uridu illa islaha ai wato ma uridu illa islah ba abin da nake nufi da wannan umurnin da nake muku sai dai islahan lakum bil adli sai dai ku gyaru ku zama kan adalci wato ku zama akan daidai ku bi Allah yanda ake so ku yi abin da Allah yake so saboda haka amsadatu abgurgurin iko na ina so ku zama to akan daidai akan adalci amma wa ma tawfiqi a kudrati ala zalika wa ghairi min adati ba inda wani iko ba inda wani dacewa akan wannan aiki da dukkan wani sauran aiki wanda yake biyayya ne wa Allah tabaraka wa taala illa billahi wato dukkan dacewa na da karfi na yana ga Allah tabaraka wa taala saboda alaihi tawakkaltu ga Allah ne tabaraka wa taala na dogara shine yake sa ni nayi daidai akan sa nake ainihin dacewa ilai ne kuma ga Allah nake komawa arji ga Allah nake mai da lamari na gaba daya tabaraka wa taala to saboda haka kada ku ga ina umurdan ku da wannan ku ce ni zan hana ku ne kuma naje na aikata a ai lokacin da na hana ku ni na fara hanuwa ma duk wanda zai hana wani abu to shine wanda zai fara hanuwa saboda haka shi ya fara hanuwa kafin ya hana su aikata wannan abin da yake hana su akai wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma Annabi Shu'aib alayhi salam sai ce musu ya kaumi ya ku mutane na wato la jirannakum kada wato la aksibannakum shiqaqi kada sabawa da ne ya sanya ku ya sa ku wato ku saba da ne kada ya sa ku an yusibakum mathal ma asaba mithlu ma asaba qaumi nuhin kada son sabawa da ne ya sa irin abin da ya samu mutanen annabi nuhu ya same ku ai kuna da labari abin da ya samu mutanen annabi Nuhu alayhi salam na halaka Allah tabaraka wa ta'ala ya halakar da su da tufana saboda sun saba wa annabin su to ko kuma abin da ya samu mutanen annabi Hudu kada koma ya same ku Allah ya halakar da su suma au qauma salihin
aw qauma salihin ko mutane annabi salih alayhi salam suma allah ya halakar da su ay la haymilannakum hubbukum li mukhalafati kada son sabawan ku da ni ya dauke ku yasa an yuqiyakum alhalak kada wannan ya aukar da ku cikin halaka kama waga fi haulai kamar yadda halaka ta afkuga mutanen annabi nuhu da mutanen annabi hudu da mutanen annabi salih alayhi salam ko kuma wama qaumu ludin manaziluhum wa zamani halaki minkum bi bayt mutanen annabi lut alayhi salam sufa da wurin mazaunan su garurukan su da kuma lokacin da aka halakar da su babu nisa ba bai nisanta ba kwanan nan tsakanin mu da ku tsakanin su ba rata saboda haka wannan kan ba ya zama nisa a gare ku ba wato fata biru kulura da abin da ya samu mutanen annabi lut shi kan kusa kusa ne shekarun bai jima ba tsakanin ku da su saboda haka faku wazantu ku hanu daga aikata waɗannan abubuwa da ake hana ku aikatawa na shirka da kuma tauye mudu da kuma tauye sikeli qalu ya shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina da'ifa واستغفروا ربكم ثم توبوا اليه ان ربي رحيم ودود الله تبارك وتعالى تو كسني واستغفروا ربكم كنيمي غفران اوبنجيجينكو كنيمي اوبنجيجي كوي استغفاري ثم توبوا اليه ان توبوا الى الله تبارك وتعالى ان ربي شيجيدي رحيم بالمؤمنين مي رحمه ني غا مؤمني idan ka rike wannan aiki na istighfari duba ga Allah tabaraka wataala za ku samu rahama Allah zai muku rahama saboda kun zamanto mu'minai duk wanda ya rike istighfar da tuba ya zamanto mu'mini saboda haka rahimun bil mu'minina duk wanda ya rike wannan ya zamanto wato Allah zai masa rahama mai rahama ne ga mu'minai sannan wadi wadudun Allah muhibbul lahum Allah masoyi ne ga duk wanda yake istighfari yake tuba ga Allah tabaraka wataala laula wudduhu ba dan soyayyar Allah gare ku ba wato la mastamara rizqa wal baqa ala ma yartakibuna min al maasi da arziki Allah bai ci gaba da azirta ku ba alhali kuna ci gaba da saba masa saboda Allah yana son ku ne saboda wannan soyayya ku tuba zuwa ga Allah ku istighfari ku bar aikata wannan zunubin wannan kuma haka su ma wannan al'umma ta sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam su tuba ga Allah tabaraka wataala su yawaita istighfari wato ku istighfari mai yawa saboda wato duba liman wujida fi sayfati istighfaran kathira sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta yi farin ciki da duk wanda aka samu a cikin takaddusa ranar alkiyama aka samu istighfari mai yawa to saboda haka ka zauna kana yawanta istighfari a kowane lokaci za a sanya ma fi kulli hammin faraja a dukkan kunci da ka shiga Allah zai samu ma mafita sai zamanto kuma kai aqiba karshe mai kyau wani bawan Allah daga cikin ainihin almajiran Shauti Janibin Usman al-Kanawi wato yayi rashin lafiya mutum ne mai yawan istighfari mai yawan tubawa Allah tabaraka wataala to da rashin lafiya sai aka kai shi asibiti sai ya kira ya sai ya ce to wannan dan sa karami baya so ya nisa da shi yace zan rasu yake ga yaron karamin yaron yace kai ne yanzu kake karami bana so kai nisa da ni ina so ka ga rasuwata saboda ka ga rasuwan wanda yake yawanta istighfari saboda kar zamani ya rude ka wasu zo su gaya maka cewa istighfari baya da kyau ka bari ka bar aikata wannan istighfari wato ka bi su ka bi rudin duniya sauran yaya manya sun kan mun san sun riga sun kama sun samu rusuki wato sun tabbata akan wannan hanya ta istighfari da salati annabi la ilaha amma kai kai ne yaro saboda ka zo ga yanda wanda yake yawan istighfari zai rasu shikenan saura sun watse shi yana zaune a wurin mahaifinsa yace to ka matso da ya matso sai fara kalmar shahada yayi kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya maimaita har sau bakwai yana maimaita na bakwai shikenan sai ransa ya koma ga Allah tabaraka wataala ya rasu yace to yayi haka ne saboda wato dan nasan nan ya zamanto ya samu itibari kuma dama kafin wannan ya faru ya malami ne ya bi almajiransa ya je gida zai ma sallama kai almajirinsa ne yace to na zo mu gaisa ne akwai tafiyan da zan yi saboda haka na zo mu yi ban kwana
kafin kai magana sai ce to alheri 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 Adam shikenan sai ta bi na barka da alheri to haka yabi dukkan almajiransa da wanda yake mu'amala da su ana gobe zai rasu ya ainihin bi su ya musu ban kwana cewa zan yi wani tafiya ba zai barka maka tambaya wata tafiya za a yi a karama kallon ku a yana gama fara sai ce to na barka da alheri sai ta tafi ta kuma da yazo dan jinya na da daren rashin lafiya kama da safiya aka shi asibiti shike yace to yana so a bar shi da wannan yaro nasa da zama yana kusa da shi saboda shi yaga wato yanda ainihin bayin Allah suke koma ga Allah tabaraka wataala to saboda haka ku yawaita istighfari sai annabi Shu'aib yace musu qalu ya Shu'aib sai suka ce annabi Shu'aib wato ma nafqa kathiran mimma taqulu ba ma fahimtan yawan kai yawan ta surutu kace kala kace kaza kai yawan surutan kan nan ban ma fahimta saboda fiqihu famu ne ba ma fahimtan abin da yake fada wa inna lanaraka fina dha'ifan muna ganin ka dai kai wani mutum ne mai rauni zalilan kaskantacce a cikin mu wato wasafuhu bi anna qulubihim la tafqahu shay'an mimma yaqulu la da yuwa la tambi wato sun siffan ta cewa zukatan su basa gane abin da yake fada saboda mu ban mai da hankali mu ma kan ka ba saboda idan ka damu da magana ne ana maganan zaka mai da hankalin ka saurari magana har ka fahimta annabi Shu'aib suka ce ai mu hankalin ma bai je wurin ka ba har ma mu gane ne kake fada kana ta surutu kawai saboda haka ba ma fahimtan abin da kake fada wato saboda li'annahum la yatabirunahu azizan la yatabiruna kalamahu basu dauke shi wani mutum ne mai girma billintana ma su ce sun lura da maganansa ko sun fahimci wani abu da yake cikin maganansa suka ce kai karka yawan ta surutu laula ra duka wato ashirat kal jannaka bil hijarati ba don ma jama'an ka ba dangin ka ba don kana da dangi a cikin mu ba ai da sai mu ringa jifan ka da duwatsu muna tsoron dangin ka ne har su ce an taba wani dan uwan su saboda haka ba don wannan dangin naka ba da shikenan sai mu nemi duwatsu mu ringa jifan ka saboda ma anta alaina bi azizin kai ba mutun ne mai girma a cikin mu ba saboda abna'ud dunya lazimatu indahum almalu waljah saboda shaytin yan duniya su girma abinda suke gani mutun yana da girma a wurin su shine kudi da matsayi idan an ga kana da dukiya duk dan duniya zai girma maka saboda yana ganin kana da wani abu na duniya idan ka kana da matsayi kana rike da wata kujera ta kaza ko kujerar kaza ko sarautar kaza to shikenan dan duniya duka zai girma maka saboda yana ganin wannan shine girma a wurin sa shi ce to wannan shine alama na girma a wurin dan duniya su ga mutun yana da dukiya ko yana da matsayi waliddini almutabir inda mu alilmu wal amalu bihi su kuma mutanen addini abinda suke lura cewa mutun yana da girma a wurin su shine wanda yake da addini wato wanda yake da ilimi kuma yake aiki da wannan ilimin duk abinda mutum idan mutum yana da ilimi yana aiki da shi ko bai da komai a wurin masu hankali da masu addini suna ganin sa mai girma ne faman kana aliman amilan bi ilmihi fa huwa jalilun inda al-ugala shi yace duk wanda ya zama malami mai ilimi sannan mai aiki da ilimin sa to mutum ne wanda yake da girma kwarai da gaske a wurin masu hankali wa in kana faqiran ko da matalauci ne bai da komai amma yana da ilimi yana aiki da ilimin sa to masu addini suna ganin mutum ne mai girma wa in kana laysa lahu jahil inda an-nas ko da mutane bai da matsayi a wurin su ba rike da wata kujera na mulki to ainihin masu addini suna ganin sa mutum ne mai girma bi akasi abna'id dunya sabanin yan duniya duk wanda yake shi duniya da dame shi to baya ganin girman mutum in bai da dukiya wato kamar yanda wani mawaki yake cewa ra'atun nas qad zahabu ila man indahu zahabun wa man la indahu zabun fa anhu an-nas qad zahabu ra'aytun nas munfadda ila man indahu fidda wa man la indahu fidda fa anhu an-nas munfadda yace naga mutane sun tafi ga wanda yake da zinari wanda yake da naira duk wanda bai da naira sai mutane su tafi su bar shi naga mutane sun je sun taru munfadda naga mutane tari tari ila man indahu fidda ga wanda yake da azurfa wanda yake da dala mai naira naga mutane sun je sun taru gare shi wanda dukka bai da wannan naira bai da kudi to sai ga mutane sun tare sun dare sun bar shi ba za su taru wurin sa ba to kada ainihin yan addini ba haka lamarin yake a wurin su ba wato suna lura da mutum wato jalilan suna ganin mutum mai girma idan dai yana da ainihin addini wato laysa inda wa ilmun wala ibada su yan duniya suna taruwa mutum wanda suna ganin mutum mai girma ne in yana da kudi ko yana da ainihin matsayi yana da wata kujera ko da bai da ilimi bai da addini ba wani ibada da yake yi a zuwa ga wannan ne hadisi yake ishara inna Allah tabaraka wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum hadisin da wato
Imam Muslim ya kawo shi hadisin Abu Huraira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah baya kallon surar jikinku Allah tabaraka wa taala baya kallon dukiyanku Allah yana kallon zukatanku ne idan zuciyarka ta zama mai tsoron Allah zuciyarka ta zama mai biyayya wa Allah tabaraka wa taala mai ma'arifa shikenan Allah yana kallon ayyukanku ne idan kuna aiki mai kyau shikenan kuna tare da Allah tabaraka wa taala ita zuciya tana da muhimmanci shi yasa Allah tabaraka wa taala ce ma wasani sama'i wal ardi walakin wasani qalbu abdi samata sama'u da ardu duk sun kasa daukan Allah tabaraka wa taala amma qalbun abdu ya dauki Allah tabaraka wa taala shi yasa abdin yace abal qalbu illa an yakuna mutayyama saboda wannan qalbun ne to saboda haka wato ainihin haisu anna wato Allah yana kallo ne zuwa ga ainihin zukata da ayyuka haisu anna umiya basairu nazaru ila nabiyillahi shu'aibu annahu da'ifun da makance sai suka ringa kallon annabi shu'aibu mutun ne wanda yake da rauni suka masa kallon rauni saboda haqi suna ganin sa walakancacce ne shi ba kuma bane walakin naraduhu allazina indahum amwal humu laisa hedai dangin sa yan uwansa wanda suke da dukiya su kan wayannan mutane masu karta yi suna ganin su masu girma ne laula izzatu radihi indahum dangin annabi shu'aibu alayhi salam ba da sun yi shahadantar da annabi shu'aibu sun ta dukan su da duwatsu saboda haka sai annabi shu'aibu yace قال يا قوم أرهني أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل سوف تعلمون عذاب يخزيه ومن هو كاذب واعتذروا إني معكم رقيب سيد النبي شعيب يتي يا قومي ya ku mutane na arhadi azza alaikum min Allah yanzu dangi na su suka fi girma a wurinku akan lamarin girman Allah tabaraka wa taala bakku ganin girman Allah fatakru kuna qatili li ajalihim wala tafuzuni lillah ba za ku bar ni saboda Allah ba saboda girman mutane na yasa kuke ganin za ku bar ni ba za ku kashe ni ba saboda kuna ganin girman ainihin mutane na ba za ku bar ni saboda Allah tabaraka wa taala ba wattakazumu wattakastumuhu wara'akum zihiriya wato astakzumuhu la Allah kuka bar Allah tabaraka wa taala wara'akum kuka mai da shi bayanku zihiriyan mambuzan kuka jefar da Allah a bayanku kalfa zuhurikum a bayan bayanku la turaqibunahu bakku kiyaye Allah tabaraka wa taala bakku sauraron Allah bakku ainihin lura da lamarin Allah tabaraka wa taala ku dai tunaninku masu kudi masu dukiya daga cikin dangina saboda haka inna rabbi ku sani ubangiji na dinnan bima ta'maluna muhit Allah tabaraka wa taala masani ne tabaraka wa taala da abinda kuke aikatawa wato inna rabbi muhidun ilman ilmin sa ya kewaye dukan abinda kuke fada da abinda kuke aikatawa bima ta'malun da abinda kuke aikatawa saboda haka fa yujazikum Allah tabaraka wa taala zai saka muku akan wannan aikin da kuke yi na cewa ba za ku ainihin za ku kashe ni ba don tsoron dangina ba sannan ba za ku yi imani ba ba za ku bar tauye mudo ba saboda haka ya kaumi ya ku mutane ilamu imalu ala makanatikum wato ala halatikum ku aikata duk abin da yake so akan halinku ku yi duk abin da yake so saboda inna amirun ala halati ni ma zan ci gaba da aiki na saboda haka sofa ta'alamuna da sannu za ku sani ku ci gaba tunda kun ce ba za ku bari ba an hana ku kun kiyarda saboda ku ci gaba da yi ni ma zan ci gaba da abin da nake nabin Allah tabaraka wa ta'ala zamu gane man yati azabu yukzihi zamu gane waye azaba za ta zo masa wannan azaban ta kunyata shi wa man huwa kazib zamu gane waye makaryaci tsakanin mu da ku waye yake kan gaskiya waye yake kan ƙarya ana an amtum ni ne ko ku waki kan gaskiya saboda haka wato tunda sun ki yadda da gaskiyan da ke gaya musu yace to shikenan su ci gaba shi daga yau zai ci gaba da abin da yake na ibada su ma su ci gaba da abin da suke yi duk lokacin da mutun ya rasa mai gaya masa gaskiya to ya fada halaka wadannan annabi shu'aibu yana gaya musu gaskiya akan su bi Allah tabaraka wa taala su bi manzo Allah wato su bi shi annabin Allah annabi shu'aibu su bar ainihin tauye mudu su bar tauye sikeli sai suka ce ba za su bari ba za su ci gaba da sabon Allah tabaraka wa taala da ainihin butulci da ainihin tauye wa mutane abin da suke aikatawa wato mu'amala da suke da dukiya na mutane to shikenan annabi shu'aibu sai ce to ku ci gaba ni dai
ba ruwana ku ci gaba da aikin ku nima na ci gaba da aikina saboda haka zamu gane wa ayi ne akan gaskiya ne ko ku fartaqibu intaziru aqibata amrakum ku saurari karshen lamarin ku ku gane inni ma'akum raqibun muntazir ni da ku muna cikin sauraro zamu ga wa ayi ne zai karshe ne kyau ni ne da nake kan addini na gaskiya nake kiran ku bar rashin gaskiya ko ku da kuke aikata mummuna yake kuke bauta wa gumaka kuke tauye mudu da skeli ku ne za ku yi mummunan karshe zamu gane mu ci gaba da sauraro mu ci gaba da jira ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين الله تبارك وتعالى يتدو غاين لمرين يا كسنتي يا إندا واتو a ci gaba da sauraro to walamma jaa amruna yayin da lamarin mu yazo bi ilahihim na halakar da waɗannan mutane lamarin Allah tabaraka wa ta'ala yazo akan lamarin halakar da waɗannan mutane to najjaina shu'aiban Allah tabaraka wa ta'ala sai ya tsayar da annabi shu'aibu alayhi salam wallazina amanu ma'ahu da wanda suke imani tare da annabi shu'aibu alayhi salam Allah ya tsayar da su bi rahmatin minna da rahama daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala wa ka zal ladina zalamu sayhata wadannan wanda suka yi zalunci sai tsawa ta same su sahabihim jibrilu malaika jibril alayhi salam sai zai musu tsawa fa asbahu fi diyarihim jathimin sai suka waye gari a cikin gidajen su suna gurfane barikina ar-rukub mayyitin ala ar-rukubi mayyitin suna gurfani akan gwiwoyin su duka sun mutu saboda tsawa da malaika jibril ya musu shi yasa su ma kafirin zamanin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da suka tambaye manzo Allah wake kawo ma sakon nan ne sai suka ce ai malaika manzo Allah ya ce musu malaika jibril ne suka ce ai jibrilu wannan kan makiyin mu ne shi yake halakar da duk al'umman da suka gabata saboda haka ba za su yadda ba da wani malaika ne ma da malaika mikail ne tunda shi sun san shi mai raba arziki ne da shi yake kawo sako ma da sun yadda sun yi imani to saboda haka tunda malaika jibril ne to ba za su yi imani ba saboda haka su ma waɗannan sai malaika jibril ya musu tsawa ya halakar da su Allah tabaraka wa ta'ala yace to haka dai lamarin ya kasance sai suka zaman to ka Allah ya ganau ka annahum lam ya ganau yuqimu fiha sai zaman to kaman ma basu zauna a cikin garin ba garin kaman ba ta barayuwa a ciki ba duk sun halaka sun zaman to kaman ba halaku hatta saru haba'an mansura suka halaka suka zaman to kaman kura abun wadarwa ka annahum lam yuqimu fi diyarihim qaddu kamar ba ta barayuwa a cikin wannan gidan da jin nasu ba duk gidajen an halakar da su ala budal li maryana halaka da tabbata ga innan maryana kama baudal samud kamar yanda ka halakar da ainihin samudawa to su ma dai kissa su ta kare tunda Allah tabaraka wa ta'ala kaddasu to shikenan Allah ya ce kuma laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ba wadannan Allah ya ce ya aiko annabi Musa alaihi salam da ayoyin sa da kuma hujja mabayyane burhanun zahirun wato aka kawo ya zama wanda ya zo da hujja bayyanin ne Allah tabaraka wa ta'ala ya koshi da dalilai zuwa ga ila fir'auna ila fir'auna aka aiko shi zuwa ga fir'auna wa mala'ihi da ainihin jama'ar sa wattaba'u amra fir'auna sai su jama'an suka bi lamarin fir'auna wa ma amru fir'auna bi rashid lamarin fir'auna bai kasance sadid wanda yake kan dade ba wato bai zaman to kan ainihin hanya ba bai zaman to kan shari'a ba saboda haka suka gidin annabi Musa suka bi fir'auna to saboda wannan bin fir'auna da suka yi zai zaman to shi zai jagorance su ran tashin kiyama zuwa irin azaban da za su fada إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود واتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة Allah tabaraka wa ta'ala ce to da suka bi lamarin fir'auna sai ya zamanto yabdumu ya takaddamu qawmu yawmal qiyama fir'auna shi zai jagoranci mutanen sa ranan tashin alqiyama saboda haka fayattabi'unahu kama ittaba'u fid dunya za su bi shi
kamar yanda suka bi shi a duniya. Dama wato man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmiddin, wa man sanna sunnatan sayyatan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmiddin. Duk wanda ya sunna da sunna mai kyau zai samu ladanta da ladan wanda suka bi shi ran tashin kiyama. Sannan haka duk wanda ya faru wani mummunan aiki aka bi shi, to shi ma zai jagoranci mutanensa, yana da zunubin wannan mummunan aikin da ya aikata da kuma wanda suka bi shi har zuwa tashin kiyama. To saboda wannan mummunan aiki da Fir'auna ya farar, to zai zama zai jagorance su zuwa ga wutar tashin kiyama. Mutane za su ringa bin sa har ainihin zuwa wuta, kamar yanda suka ringa bin sa a ainihin duniya. To saboda haka fa'auradahum adakalumun nar, sai Fir'auna ya ja su ya jagorance su ya gangarar da su cikin wuta. Bisal wirdul maulud, kai yayi muni wannan ainihin jagoranta da za a gangara cikin wuta, wato wannan yayi muni. Wa utbi'u fi hadhihi ay ad-dunya allana, aka biyar da su za su samu sun samu tsinuwa a cikin duniya. Wa yawmal qiyamati, haka nan kuma ran tashin kiyama, wato lana suna da tsinuwa. Bisal rifdu al-aun al-marfud rifduhum, wato wannan taimako wannan jama'an nasu da suke taimako wanda za su zama to sun bi Fir'auna sun tafi da shi akan wannan bata, wannan lamarin nasu yayi muni. Saboda haka a ce mutum zaka bi shi amma wannan jagoran ɗinka da zai jagorance ka har ne zuwa wuta, to wannan jagorancin yayi muni. To saboda haka duk wanda zai zama to zai kira mutum zuwa ga wuta, to wannan kira yayi muni. Saboda haka zai zama jagoran sa ne wanda zai kai shi zuwa ga wuta. To saboda haka Allah ya tsare mu. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحبيب. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم، فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله لما جاء أمر ربك، وما زادوهم غير تدبير. الله تبارك وتعالى تتو ذلك من انباء القرى نقصه عليك يا محمد صلى الله عليه وسلم. wannan daga cikin labarin alƙaryu ne da muke baka labari ya kai annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. minha, daga cikin wannan alƙaryu wato qa'imun alaka aluhu dunahu, akwai wanda a cikin alƙaryun akwai alƙaryan da wato mutanen garin ne kadai suka halaka, amma garin zaka je ka samu asar gurabu na wannan garin, ga alamomin cewa mutanen kaza sun zauna a wannan gari. A cikin garurukan kuma minha hasid, a cikin kuma akwai garin da gaba daya halaka. Hasid wato halaka bi alihi fala asara lahu kal asri mazrubi manajim, ya halaka ba wani gurbi, kamar gona ce da aka zo aka girbe ta da lauje gaba daya, wato ba wani alama da ya saura cewa wani tsiro ya taba faruwa a wannan wuri, an girbe su gaba daya. Kamar garin annabi Lut alaihi salam, su gaba daya ba asar ba alama, tunda an kwashe garin gaba daya an zo an kifa shi, ya zama to sun halaka ba za a ga alamun girdajin su ba. To haka nan lamarin yake. Allah ya ce wa ma zalamnahum bi ilakihim bi ghairi zambin, Allah bai zalunce su ba, ba ya halakar da su bane ba tare da sun aikata wani zunubi ba, a'a sanda Allah ya ce su yi kaza suka ki, Allah baya zalunci, walakin zalamu anfusuhum, su suka zalunci kansu bi shirki, suka ringa tarayya wa Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda inna shirka la zulmun azim, lalle shirka ta hada Allah da wani babban zalunci ne, mutum ya yi tarayya wa Allah da wani. Saboda haka da azaban ta zo musu, wa ma aganat anhum ma dafa'an ma'alihatum, allolin su gumaka da suke kira cewa su ne alloli suke bauta waɗannan gumaka, ba su tunkuɗe musu azabar ba. Allati tad'una min dunillahi, ya'buduna min dunillah, wannan gumaka da suke bautawa kuma bayan Allah tabaraka wa ta'ala bai gudanar da su da komai ba. To saboda haka ya zamanto bai musu amfani ba akan abin da suke aikatawa min shay'in, akan komai. lamma jaa amru rabbik, yayin da lamarin ubangijinka ya zo, azabahu azabansa, wa ma zadahum bi ibadatihim, wannan gumaka abin da suke aikatawa bai kara musu komai ba, ghaira tadbit, wato tadbib banda taksir banda asara ba da halaka, ya zama to sun fada cikin halaka saboda bin waɗannan gumaka da suke yi. Saboda haka wannan ainihin ya zama to musu asara a cikin rayuwarsu ta duniya, suka kuma riski asara a rayuwarsu ta lahira. ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة، ذلك
kadhalika mislu dhalika al-akas Allah tabaraka wa ta'ala yati haka nan dai kamar yanda aka ma wadannan al-qariyu wanda suka butulce suka kafirce Allah tabaraka wa ta'ala ya halakar da su akadu rabbika haka kamun ubangijinka yake idza akadal qura idan ya kama al-qariya ana nufin mutanen al-qariya idan mutanen gari suka yi laifi haka Allah yake halakar da su wa ya zalimatun bizunubi suka zama to suna zalunci da zanubai fala yughni anhum wato bai ainihin wadatar da su ba min akazi shay'un wani abokan kamun Allah tabaraka wa ta'ala inna akhadahu alimun shadid domin kamun Allah mai radadi ne kuma mai tsanani duk wanda suka yi zalunci suka yi kafirci suka tauye mudu suka ainihin abun nan to azaban Allah yana nan kamun Allah daban-daban zai kama su da rashin zaman lafiya rashin kwanciyar hankali abubuwa mabambanta daban-daban to saboda haka mutane su tsoron Allah su kiyaye Allah waɗannan mutane annabi Shu'aibu da ya gabata a tauye mudu ne suke yi sun tauye mudu sun tauye suke yi dalilin haka Allah ya zartar da su Allah ya halakar da su mutane annabi Lut wato suna ainihin aikata alfasha ne suna neman maza Allah ya halakar da su to haka nan dukkan wata al'umma wayannan al'ummar da suka bada kowanne da irin laifin su mutane annabi Salih ya ce musu ga taguwar Allah kada su taba ta suka soke taguwar Allah suka kashe raƙumi Allah ya halakar da su amma sai gashi wannan al'umma suna ta kashe bayin Allah mutane wanda abriya ba su da laifin komai to saboda haka a kiyaye lamarin Allah tabaraka wa ta'ala idan mutum ya taba Allah ya taba bayin Allah ya taba hakkin Allah idan Allah ya zo kama shi to lamarin ba zai yi da kyau ba to saboda haka a ji tsoron Allah a bi Allah tabaraka wa ta'ala a bar sabawa Allah tabaraka wa ta'ala zamu tsaya kan wannan aya saboda bayanin da yake kan aya ta daya gobe zamu tashi akai insha Allah abunda wanda dai Allah maulana abunda ya zukar Allah ga barta mana Allah ya riko da hannunmu ya tsare mana imanin mu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bar mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya kara shi mu lafiya alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gracias.